Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a barkanmu da kasancewa da ku a wannan lokaci. Barkanku da sake ziyartar wannan channel namu mai albarka mai suna Abitech. Kamar kullum ni ne naku Abdul, CEO na wannan channel mai suna Abitech. Kamar yadda aka saba, yau ma na kawo mana wani update ne mai matuƙar amfani wanda za a samu alheri sosai da shi. Wanda wannan update ɗin dai ba a buƙatar wani abu da yawa wanda zaka ce ba za ka iya ba, kowa zai iya samun alherin nan. Kamar yadda na faɗa a title na wannan video, mutum zai iya samun dala 50 ko kuma zuwa dala 100 idan har zai yi running update nan, kuma zai bi steps da zan faɗa a cikin wannan video. Kamin mu shiga zuwa ga wannan video, idan wannan ya kasance zuwanka na farko zuwa wannan channel ɗin, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna notification button. Hakan zai sa idan mun yi sabon video ka samu. Sannan idan kuma wannan shine zuwanka na biyu amma baka danna mana alamar subscribe ba, ka danna mana alamar subscribe. Hakan zai bamu ƙwarin gwiwa na ci gaba da binciko mana update wanda za su amfanar. So kamar yadda na yi bayani, yanzu za mu fara wannan aiki gadan-gadan. So wannan dai wani sabon exchanger ne wanda da ka yi register da su, ka yi verification, za su baka dala 5, wato $5 kenan. Wannan sunan exchanger ɗin Bitpapa, wanda zan ajiye mana link na wannan exchanger a description na wannan video. Sannan zan ajiye link na group na update na wannan channel, wanda in kai joining za ka dinga samun update kamin nan mu saka shi a wannan namu kenan, a channel namu kenan, YouTube channel namu. Za ka dinga samu, wato wasu update ɗin ba sa jimawa, za ga dan sati 2 sati 3 sun yi casting, wasu ba ma sa kai haka. So wasu muna dan cin gajiyar su har su yi casting, ba mu samu mun ɗaura su a kan YouTube ba kenan. So amma kaman wannan insha Allah za a samu alheri sosai da shi. So da ka danna kan linkin, zai ɗan yi loading kamar yadda kuke gani. Sa'annan bayan ya gama loading, zai buɗe maka wata fiska kamar haka. Wannan wanda fiska ne na riga na yi login ina ciki. So zan yi logout domin in nuna mana duka step da ya kamata mu sani. So da zaran ka taɓa, zai kawo ka wani guri kamar haka. So abinda za ka yi, za ka taɓa kan wannan alama ta sign up. So za ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, zai ce ka saka email, sannan ka saka password naka. So bari in saka email. Yawwa. So sai in saka password. Bari in ɗan tsaye da video. So bayan ka saka password, sai ka danna wannan alama ta sign up. In ka danna alama ta sign up ɗin nan, zai tura maka verification mail kenan a email naka. Ka je ka yi verifying nashi. Kamar yadda kuke gani, we have just sent you a confirmation email to your address. So za ka je cikin email address naka. Ba na so video ta yi tsayi. Allah dan uwa, da zaran ka samu wannan update, kar kai wasa, kai sauri da ka hanzarta, saboda kai ma ka samu rabonka. Sannan ina tunatarwa da adana subscribe. Sannan magana da nayi na group, kowa ya tabbatar ya yi joining wannan group ɗin da na ajiye link nata a description na wannan video. So in ka shigo email naka, za ka zo ka zaɓi wannan email ɗin da ka yi amfani da ita. So kamar yadda kuke gani, ga message na sunan. Zan shiga haka, ce please confirm your email address. So ga link na anan, ga wata link daga nan sun ajiye, wanda ita ne za ka taɓa kanta kamar haka. So saboda kai confirming email naka, sannan sai ka zaɓa browser. Kar ka yi amfani da application a gurin register.
So bayan ka taɓa linkin zai ɗan yi loading. Kada ka manta kana tare da Abdul CEO na Abitech. Sannan kar ka manta aboki ka danna mana alamar subscribe. Hakan zai bamu ƙwarin gwiwa. In akwai wata tambaya ga lambar waya ta kan wannan bidiyo 0704081779 wanda WhatsApp ne kawai nake amfani da ita. Za ka iya tuntuɓa ta WhatsApp da tambayoyinka. So bayan ka yi login haka zo ka danna wannan wuri sai ka shiga nan account setting. A nan ne za ka yi verifying phone number. Bayan ka yi verifying number wayarka sai ka yi verifying ID naka, wato za ka saka musu national ID card. Kaga diga nan ka zo ka saka phone number. Idan ka taɓa alama kamar haka, ka taɓa nan, so kana taɓa kai sai kai ka inda za ka saka number waya. Zai kawo ka nan sai ka taɓa nan, wurin kan rashin nan sai ka mai da shi Najeriya kamar yadda kuke gani. Sai ka zaɓi Najeriya sai ka saka number waya a nan ƙasa. So idan ka saka number waya sai ka danna save. Idan ka danna save din za ka ga wani kira ya zo, kiran amma number za ka kalla number ba na ƙasan nan ba ne. So ko Moscow ko Russia. So idan miss call din ya zo za ka ɗauki last 4 digit na number wayan da ya kira ka. So akwai box da za ka saka. So bayan ka saka automatically zai wuce, zai nuna maka is been saved. Sai ka zo kan nan ID shi ma sai ka taɓa begin verification. After all zai baka page na agreement kamar haka. Ka danna alama agree sai ka danna next sai ka zaɓi ID. Ga ID anan, wato ID card kenan. So sai kai clicking kamar haka. Idan international password ne za ka yi amfani da shi, in resident permit ne, idan ma driving license ne. So ka saka zaɓi ID sai kai uploading na gaban ID nan kuma ka saka baya sai kai next. So kana gamawa idan kai verifying za ka koma nan dashboard. Kana komawa daga nan za ka kalla sun baka $5 $5 kenan kowane account. So kaga account guda 10 $50 kenan. So sannan wannan dollar in automatic idan kana so ka sayar da shi haka, muna siya a rate mai kyau. So za ka yi min magana akan wannan number waya na WhatsApp. Idan ka yi min magana sai ka tura mana USDT sai mu tura maka naira.